kure girma. annabin kure girma. Kai na sa a farko Allah Ubangijin bayi, mai dare da rana kodo su kalubar yanayi, dan isar ma'aikin nan ta kamar dukan bayi, taimaka ka yarda ko ɗashi makurar girma. Kai dubin salati a gurin saɗa hazil judi, sahibul maqamul malum girgidan madadi, alihi kasa da sahabbansa shugaba fardi, auliya usan sabke kanshi sun ka shafa ma. annabin kure girma. Za mu je uban gayya baba sai dai labaika, ka kira mu mun amsa duya muna gunka, ko mu rayu ko mu mace bai gidan mu mun bika, dole ne a so annabi bai wuya ga mai nema. Za mu je mu malam awwal muna ta ƙaunar ka, tun da dai a manzan Allah kake ta aikin ka, baka nan a baka a san har ku ta bukata ka, ka faɗa a so annabi bai isa saman girma. annabin kure girma. Sallama diyar annabi sai ya da ina duba, taimaka ki yarda da ni na sani fa ban kai ba, tausaya ki karɓe ni ba fadan halina ba, in ka santa mai hidima a gidan kuma su ma. Assalatu thumma salamun alaika yardaje, annabin kullun kuskan zulkunu zuwan zaje, kaga launa Allahu kabuwa ya aisanje, da'iman akai ne dai sanni sayyidul umma. annabin kure girma. Gafara in gaida abul fadin matsilan bayi, samfurin halitta al-mustafa abun koyi, garkuwar ilahiya mu fashe muke yayi, fuffuken uluhiya wanda ya gure girma. Kainuwa da shan Allah kabuwa ya mai shuka, malga kuwar Allahu ba a tarbarka, ka gaban ka inda ka so dole ne a kyale ka, ba a maka wargizi kuwa sa maza girma. annabin kure girma. Kai kaɗai ka san Allah babu wanda ya san ka, barta ba su ka girma du suna a tafinka, shugaba a san mai sai suna a mulkin ka, sai gidal alam annabi jinjina ta ban girma. Ya latifi yara zuba arzikin mutan farko, sai gidal waje da annaba algani ya sha rogo, gal kamal zu izin ɗaha mai dubin iko, mai iyanta bayi zaljo da girgizar rahama. annabin kure girma. Kalkuwar ibada Mahamudu kai ka fare ta, tanadin halitta tsiranta in kana ranta, rabana yana nuni san ka ne kawai mafita, duk yawan ibada in babu kai akwai rigima. Ya ɗayanta sai haƙuri ‘yan uba ku saurara, ko ƙuda fa ya shaida ba kamar aba zahara, bai hawa jikin shakwarai ya za kamar tsara, ko mala'ika ne babanka ba ka ba rahama. annabin kure girma. Tambayar cikin kabari dole ne a amsa ka, kayi taka kai taso ban gidan mulabbai ka, kwarjinin kwarai shawa arzikin garin maka, ba dare a bala na san ka ni nake nema. Mai tasarrufin kwadara shagon kwalmayar bayi, shalabar rabo annabi suturar dukan bayi, malamin halitta kowa da kai yake koyi, wanda du ya barka ma'aiki yana da shan fama. annabin kure girma. Lafiya cikar girma ba kamar ka maulana, maganin jalala kaunar ka ce a kirjina, so nake ta girma ta zama sanadin fitar raina, ba kamar ka ko an farki a sayyidul umma. Ko mahaukaci dai ya san ba a yi kamar shi ba, banda shi uban waka ji ba a wa iyaka ba, duk abin da yayi daidai ko ba kai karatu ba, ya ka zo in shaida ma annabin mu ya girma. annabin kure girma. Fardi ne a suna sufa ba a yi kamar shi ba, ya haramta raba masa kishiya ba zai yiwu ba, ta da ko isar takalmin shi ma ba a sha ba, ko ina ka duba Mahamudu ne saman girma. La ilaha illallah annabin mu karshe ne, hadimin sha Allah ne karkaja Qur'ani ne, ba kwatankwacin annabi jauharin makagi ne, sharaɗin nabowa miftahu girmamar girma. annabin kure girma. Duk isar wani annabi sai da shi ya same ta, ko ila gudan annabi ne muke yi marbauta, babu za hakika shi yi wa rabbana gata, halarar ilahiya dan shi ne ta san girma. Ya kafin ilahiya tumɓuke ka ba iko, yi da kai farilla ne ko mutum ya sha narko, ka wuce zaton kowa baitukan kana ɗauko, so nake na kare a cikin yaban ka sha girma. annabin kure girma. Ya
ya mafi cikar haske ka dishe hasken rana haskakan rububi ya sanni sanni maljana mai jikin da bai inuwa ka kure tunanina an ta aini nurin lada haka malku kama ya mamallakin ranar duba ayyukan bayi masu san kana murna makiyan ka juyayi tanadin kiyama kaunar ka makwalar matsayi tabbata cikin wahalakin ka ya mafi girma annabin gure girma shugaba ka dafa mini sa kanka ne shora kun kila da zan kunnan duka masu matsara an buwayi kowansu da kai a sayyidul bishira matukar akwai raina kanka za su shafa ma ya tinin tunanina makudar abin sona jauharin bukatuna saituwar ɗabi'una tanadin makomana mahaɗar abokaina san ka ne a ruhina shi yana shagabaina taimaka kila ni madinar kaya abul umma annabin gure girma madiyin ka ne a basin nabiya maulana tun da kai na kama abadan ba zan yi kai so ba sallallahu alaihi wasallam